Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Yanda za ka gano bayanan mutum ta cikin wayanka. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ka gano bayanan mutum ta cikin wayarka. Misali, idan mutum ya dame ka da kiraye-kiraye kuma baka san ko wanene ba, ana yawan tura ma saƙo baka san ko wanene ba, to shine zan nuna maka yanda za ka iya gano shi cikin sauƙi. Amma kafin mu je ga darasin namu, ina roƙonka idan ka manta baka yi mana subscribing ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, sannan sai ku yi mana comment. Abin da nake so in nuna muku shine, akwai sau da yawa wani lokaci za ka ga mutane suna ta kiran ku a waya, to ba ku da shi. Abin da za ku yi da farko shine, zai zama cewa wannan number da ake kiran ku yi ƙoƙari ku saving ɗinta. Misali, idan tana cikin miss call babu suna a kanta, to ku ƙoƙari ku saving ɗinta, ku sa mata suna. Kun ga misali kamar wannan, misali kamar haka, ba ta da wannan. Abin da za ka yi, sai ka yi adding ɗinta a contact. Misali haka, ka gani? Idan ka yi adding ɗinta a contact kamar haka, kun gani zan sa mata suna. Kun ga na sa mata suna, sai kai saving. To bayan ka yi saving ɗinta, kun gani yanzu sunanta gashi na YSS. To abu na gaba da za ku yi, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, ku shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, abin da za ka yi na gaba nan wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta icon. Icon call recorder. Kun gan shi? To sai ku yi downloading ɗin wannan application ɗin. Kun ga yanda logon application ɗin yake. Kun gan shi? Wannan shine logon, saboda suna nan da yawa. Idan ka gama downloading ɗin shi, ya yi komai, so za ka buɗe shi. In ka buɗe application zai fito maka da inda za ka sa suna, ma'ana ka yi register. Zai tambaye ka lambar wayar da take kan wayarka, ita za ka sa. Ku ƙoƙari ku kalli bidiyon har ƙarshe domin ku gane abin da nake nufi. Lambar wayarka da take kan wayar, wanda ake damun ka da ita za ka sa wajen register. Sai ka ciccika komai da komai. Abun yana da ɗan buƙatar network kafin a yi register na farko. Da zaran ka yi na farko shikenan. Idan ka register komai da komai, abin da zai yi na gaba shine sai ka zo nan gurin. Idan ka buɗe, ni na riga na ɗauke shi. To kun ga yanzu misali, gashi na buɗe. Yanzu nan kun gani? Yanzu abin da za mu yi na gaba nan gurin, kaga misali za ka iya searching ɗin wannan number. Kun ganta? Kun ga wannan number ta fito, wanda cewa na yi ƙoƙarin na sa mata suna a yanzu. To sai ka danna kanta. Idan ka danna kanta, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna misali kan wannan ɗin. Abin da za ka yi na gaba, kun gani? Sai ka zo ka danna get photos. Sai ka ɗan jira shi. To, a lura da kyau, zai nuna maka duk wasu hotuna da suke kan wayar. Sannan kuma hoton da ya fara fitowa a kai, wannan zai zama shine hoton mai wayar. Ku lura da kyau, wannan talla ne. Zai fito maka duk da wasu hotuna wanda yake. In kuma kana zargin wani ne daban ba shi ba ne, to ku lura da kyau dai, kun gani. A nan za ka iya duba duka cikin gallery ɗin shi. Zai zama cewa ƙila idan yana da hotuna kala daban-daban, za ka fahimci cewa wane ne. Idan nashi ne, za ka ga hotonsa da yawa a cikin wayar. Kun gani? To kun ga hotunan da yake amfani da shi. Saboda haka ta wannan hanyar za ka bi ka gano. Amma wannan na farkon kaga ya kasance mace ce kenan.
mai wannan number ya zama mace ce mai wannan number kun ganta nan na farkon nan shi zai fara kawo ma. To ta haka ne za ku gane wane ne yake kiran ku. Za ku iya kiran shi ma misali ta nan ku kira calling, za ku iya bin shi a WhatsApp duk ta nan gurin, za ku iya bin shi a Facebook misali idan suna Facebook za ka iya shiga nan gurin Facebook ka danna kaga misali kaga still ya kai ka direct abinda nake so ka nuna maka kenan ko. To kun gani kun ga profile din ainihin mai wayan. Kaga dama na gaya muku wannan na farkon shine wannan din shi kun gani. To daga nan sai ku zo ku duba ku yi bincike akai ku gane gashi nan ga suna ga komai da komai na a Kaduna gashi kun gani. To ta wannan hanyar ne zaka iya gane dukkan bayanan mutum, bayanan wani ta cikin wayanka ba tare da ya sani ba. A fahimci da wa kake magana, ka san da wa kake wannan. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon. Allah idan ka manta baka mana subscribe ba ko sabon zuwa ne kai to ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ma da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyo ya burge ka kuma kai mana like, ku yi mana share da Allah, ku tura mu abokanku duka a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya kuma ku yi mana comment. Na gode.